na jiha domin ya yi mana jawabin maraba a takaice ko da Hausa ne da a takaice a gurgurci. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم أما بعد. mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, mai girma mataimakin gwamna, mai girma sakataren gwamnati, mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, mai girma mataimakin speaker, ɗan uwana assalamu alaikum. Yau ga mu a garin Gumi don tabbatar da rabon kayan tallafi na noman rani, wanda ina ganin dama karamar hukumar Gumi tana cikin ƙananan hukumomin da muke alfahari da su a wannan ma'aikata, kuma ina mai tabbatar muku da cewa mahimmanci ya sa mai daraja gwamna ya ga ya cancanci ya zo ya kaddamar da ba da wannan tallafi. Saboda haka Allah ya saka mai daraja gwamna da alheri. Abu na biyu, muna kira ga al'ummar da za su amfana da wannan tallafi don girman Allah su yi hakuri su yi amfani da tallafin nan ta hanyar da aka tsara su yi amfani da shi. Kuma muna kira ga a kai kasuwa su ji tsoron Allah, kuma za mu bibiyi dukkan abin da aka yi, kuma aka sa aka yi sha Allah za mu larabtar da mutumin da ya saba ma dokar gwamnati. Sannan akwai wani albishin da nake so ma manoman Gumi da ma jihar Zamfara baki daya. Akwai gagarumar kyauta ga duk local government din da ta zo ta ɗaya a ɓangaren noman alkama, shinkafa da masara a bana. Mai daraja gwamna a shirye yake da ba da tallafi kuma a ba da dukkan goyon baya da gudunmawa ta noma ga duk local government din da ta zo ta ɗaya. Saboda haka muna na mun sa ido, za mu bibiya, kuma Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya taimaki wannan gwamnati ya ci gaba da mata jagoranci, Allah ya kare mu ga dukkanin sharrin mai shari, ya sada mu da dukkanin alkhairin da ya zo mana da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد. mai girma gwamnan jihar Zamfara, mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, mai girma mataimakin speaker, mai girma sakataren gwamnati, mai girma chief of staff, babanmu Alhaji Salu mai buhu, da uwayenmu da suke nan masu girma kwamishinoni, ‘yan uwana maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wato yau ranar farin ciki ce, me yasa na kira ta ranar farin ciki? Da an ka tarbe mu harkon shigo a garin ga, sai ya tuno mani da ranar da mun ka shigo an ka yi taro da arewacin Najeriya ba a taɓa yin irin shi ba, ko da ɗan takarar shugaban ƙasa. To wannan sauke nauyi ne, uwayenmu sun riko hannun mai daraja mai girma gwamnan jihar Zamfara sun ce ma al'ummar Gumi ku zaɓa ba za a ji kunya ba. To yau ya tabbatar da cewa ba a jin kunya, ga kayan noma na rani ba na damuna ba. In kai yi na rani kuma gwamnatin Dauda Lawan Dare za ta ƙara ba da na damuna. Samun da mintin manoma 1,400 za su amfana da waɗannan kayan noman rani da aka kawo. Kayan albishirin cikin wannan al'amari naku. Akwai gada kwalli da titin ɗaki 8 zuwa birnin tudu gwalli da ɗaki sannan da wani titi naku da ya hita daga da ya hita habbukun gabaki ɗaya mai daraja gwamna ya sa hannu. Akwai yara biliyan 4 da ƙari da za a yi waɗannan ayyuka kuma cikin wagga shekara da ikon Allah. Ga unity gwamna ita ma an hitar da kuɗin ta ko yaushe kuna iya ja aiki ya fara. Al'ummar garin Gumi an tallata muku ɗan takara, kun zaɓai kun gan shi gwamna kuma bai shekare ba ya dawo da kayan alhairi. So wannan ni'ima ce, dama Allah sarki yana cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da dai Allah bai canza halin al'umma sai sun canza ma kansu. Da kun ka canza wa'ancan tsohi, kun ka zabo sabbi, Allah ya canza muku ko bai canza. To mu gode ma
wannan noma da za a yi kun daɗe jihar Zamfara amma ba ku taɓa ganin an yi shige irin haka. Ku riƙa ma mai girma gwamna idan aka ba ku kayan nan gada a saida a yi noman, saboda duniya gaba ɗaya akwai tunanin cewa za a rasa abinci a cikin duniya ga baki ɗaya, ƙarancin samun abinci. Wanga abu da mai daraja gwamna ya Allah ya sa hannu to mu Zamfara za mu fita cikin yunwar da za a shiga wanda za mu. Don Allah ku yi noman ku tabbata kuma in ku yi noma ku hita da zakan noma. A hitan ba Allah ba zargi da haƙƙi ne. Mai daraja gwamna Ubangiji Allah shi maka jagora. Allah shi sa wannan wata shekara ko da bana in mun ka zo wurin ga baki ɗaya ya cike kuma manoma su fito su ce sun yi noman rani kuma su ƙara amfanuwa da kayan damana. Duka shugabanninmu Allah ya sa musu hannu cikin wannan al'amari. Shari da shedan da a ciki Allah ka raba mu da shi. Allah ka sa mu wanye lafiya idan muka shigo lafiya Allah ka sa mu wanye lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mataimakin gwamna Malam Mani Malam Mummuni, Deputy Speaker, Sakataren gwamnati, akwai 'yan majalisar mu na gwamnatin tarayya da ke wannan wuri, akwai wakilin wanda yake wakiltar Gumi da Bukuyim, akwai kuma wanda yake wakiltan Gusau da Tsafe da sauran 'yan majalisu da ke wannan wuri, kwamishinoni masu ba gwamna shawara, babanmu shugabanmu Malam Mai Buhu Gumi da su Bargaja Gumi da sauran dattijai da ke wannan wuri, manya-manyan baƙi da suka halarta, al'ummar jihar Gumi baki ɗaya, 'yan jarida maza da mata, assalamu alaikum. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan rana ta ƙaddamar da wani zagaye na shirin mai da martani da farfadowar tattalin arziki na COVID-19 a ƙarƙashin hukumar Fadama 3 a wannan gari mai ɗumbin tarihi mai albarka, garin Gumi. Kamar yadda kuka sani, cikin wannan satin na ƙaddamar da raba kayayyakin noma da iri ga masu cin gajiyar wannan shiri a Gusau da garin Shinkafi. Kaddamar da shirin a wannan lokaci yana nuna jajircewar gwamnati na ɗaukar matakin rage wahala da wahalhalu da mutane gajiyayyu don sama wasu da tallafi da ake bukata wanda zai inganta rayuwarsu da ikon Allah. A nan ma zan ƙara jaddada cewa a ƙarƙashin wannan shiri za a ƙarfafa manoma kimanin 100,000 da duk kayayyakin aiki da suka hada da iri da kayan noma su tsaba na tsawon shekaru 4 in Allah yarda. A nan babban birninmu shine na inganta samar da abinci da manoma 11,760 kai tsaye ta hanyar sama masu da muhimman kayayyaki kamar takin zamani, maganin kashe hakukuwa, maganin kwari, ingantattun iruruwa
da sinadarai ko sinadaru masu inganta iri. Kamar yadda na faɗa a shinkafi ranar Alhamis, noman rani mai zuwa mun ware buhuhuwa 33,000 na taki, wanda ya kunshi buhunhuna 22,000 na takin NPK da buhunhuna 11,000 na takin urea. Wannan ƙari ne bisa ga samar da injinan noma 700 da iri don noman shinkafa da masara, wanda za a raba wa manoma su 19,000. Bugu da ƙari, za a ƙarfafa ƙungiyoyi 735 na manoma 10 kowannensu da injinan noma, yayin da mutane 2,550 kuma za su samu dabbobin kiwo, dabbobi ƙanana don ƙarfafa su. La'akari da cewa samar da kayayyakin more rayuwa a yankunan karkara yana da mahimmanci wajen inganta samar da abinci, gwamnati na tana shirin gina kilomita 70 na hanyoyi, sabbin kasuwanni guda 40 wanda zai kunshi shaguna 4,000. Wannan zai bunƙasa ayyukan tattalin arzikinmu, tallafa wa waɗanda ikila'i na 'yan fashi daji ya shafa, da kuma tabbatar da sarrafa abinci cikin aminci da tsafta. Da wannan takaitaccen bayani, ina matuƙar farin ciki ƙaddamar da shirin mai da martani da farfaɗo da tattalin arziki na COVID-19 a ƙarƙashin aikin Fadamatiri a yankin ƙaramar hukumar Gumi. Ya Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan ƙoƙari kuma ya sa mishi albarka. Kamar yadda aka yi bayani, akwai alƙawura da muka yi, kuma da ikon Allah za mu cika muku wannan alƙawura. Kafin mu halarci wannan wuri, mun tsaya makaranta wadda nan ne za mu gina tsangaya wadda zai taimaka ma boko da kuma addinin musulunci insha Allah. Wannan aiki mun riga mun bayar da shi, kuma kudin suna nan a ƙasa. Da ikon Allah 'yan kwanaki kaɗan za mu zo mu buɗe wannan makaranta. Sannan akwai abubuwan alheri da yawa da za su bayyana a garin Gumi insha Allahu ba tare da ɓata lokaci. Saboda haka ina ƙara godiya ga irin gudunmuwar da ake bamu, ake ba wannan gwamnati. Na tuna ranar da muka zo kamfen, ba mu zo da shirin kwana ba, amma dole sai da muka kwana garin Gumi saboda ɗimbin al'umma. Ba za mu manta da wannan taro da karamci da aka yi mana ba. Allah ya saka muku alheri, kuma yana tabbatar muku ba za ku yi zaben tumun dare ba. Duk abin da muka alkawari da ikon Allah za mu cika muku wannan alkawura da muka yi. Idan ba mu yi ba za mu yi alkawari ba, amma duk abin da muka alkawari da ikon Allah za mu cika wannan alkawari insha Allah. Zan ƙara amfani da wannan dama na ƙara roƙon al'umma da a yi ta mana addu'a, a yi mazamfara addu'a. Wannan bala'i da muke fama da shi na tsaro bai fi ƙarfin Allah ba. Saboda haka ina ƙara kira ga al'umma na a jajirce, a ci gaba da addu'a, a roƙi Allah, Allah ya kawo mana sauƙi. Laifukan da muka yi Allah ya gafarta mana, ya yafe mana. Yanda muke ta ƙoƙari
mu tabbatar da mun kawo tsaro. Ilimi shi ma ba mu bar shi a baya ba, haka kuma noma. Yanzu haka ina magana da kamfanoni daban-daban wanda ina roƙonsu su zo su ga irin noma ko ƙwarya da ake yi a garin Gumi. Akwai hanyoyi da za a inganta su, saboda mu ci gaba da addu'a su yadda su zo su sa jarin su a garin Gumi, a ɗauki al'umma aiki, mu bunƙasa ci gaban Gumi da kewaye insha Allah. Assalamu alaikum. Sauraka Allah ya saka da alheri, yadda muka zo lafiya Ubangiji Allah ya mai da mu gida lafiya. Da mu muna ƙara godiya mai buhu da karamci da ake mana da su wargaja da duk wanda suke ba mu gudunmuwa a wannan gari. Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Your Excellency, the District Governor of Zamfara State, Dr. Dauda Lawal, Your Excellency, Malam Mani Malam Mumuni, mataimakin gwamna, Deputy Speaker, Honorable Adamu Aliyu Binu Magaji, SSG, Commissioners, Head of Service, Chief of Staff, shugabanni na siyasa a wannan jiha, babanmu Alhaji Salihu mai buhuguni, jagora a wannan siyasa Alhaji Abubakar Bargaja, shugaban jam'iyya na wannan karamar hukuma Alhaji Sale Esfawa, a kunun gumi, sarakuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna wa Allah mai kowa mai komi godiya da ya gwada mana wannan rana da Allah ya kaddaci jagoran wannan jiha Dr. Dauda Lawal ya kawo ziyara domin kaddamar da takin zamani da sauran iraruwa domin aikin rani na noma. Mai daraja gwamna muna godiya. Idan bisa hanyarka na ganin da kaddamar da wannan mai daraja gwamna matsayin mutanen Gumi, kamar wadda kace manoma ne, mun tanadi abubuwa na noman rani da za ka duba kuma ka samu na albarka, kuma ka ƙara mana ƙwarin gwiwa da ƙara taimaka mana domin ganin noman rani ya ci gaba a wannan ƙaramar hukuma. Muna godiya, Allah shi ma jagora. Ban tsaya nan ba, mutanen Gumi an umarce ni Allah ya taimake ka da in yi godiya ga wasu abubuwa da ka yi kuma da kake bisa akan yi a wannan ƙaramar hukuma da jihar Zamfara baki ɗaya. Mai daraja gwamna, kowa ya sani a nan kana ƙoƙari akan harakar security. Mai daraja gwamna, mutanen Gumi suna godiya. Wato abinda nika tunawa in gode ma Allah mai daraja gwamna. Ranar da an kai sanarwa ka ci zaɓe ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 ruwa aka yi. Saboda ni'ima irin ta. Ba komi na ba, wannan sai yardar da Allah ya yi da kai. Muna da yaƙini Allah ya yarda da kai. Bayan wannan Allah ya taimake ka. Ranar wallahi muna da 'yan gudun hijira sun kai 20,000 da wani abu daga wannan rana. Allah ya taimake mu daga sanarwar ka kaci gwamna. Allah ya taimake da ko da an haifan bakwai kowa ya koma gida ne. Suna kwanci na lafiya da ana kira ka. Allah ya taimake ka. Wannan daga zuciyarka ne. Ubangiji Allah shi ƙara tsarkake ma zuciya kuma shi ma jagora. Mai daraja gwamna akan halakar ilimi abin da kowa ya sani. Ka isko ilimi ya taɓarɓare a jihar Zamfara. Mai daraja gwamna ka farfaɗo da albashin malaman makaranta da ma ma'aikatan jihar Zamfara da albashin su ya ɓace wata 7. Mai daraja gwamna ka biya albashi. Ma'aikatan Gumi lokal gaban da jihar Zamfara suna godiya, Allah ya taimake ka. Baya ga wannan, Allah ya taimake ka. Ana albashin Disamba, ma'aikatan ƙaramar hukuma ta da kuma dukkan ma'aikatan
jihar Zamfara suna godiya. An yi albashi kamar wanda ka umurta 25 ga wata kada a wuce. Mai daraja gwamna kuma ba a wuce ba muna tabbatar maka muna godiya. To ana kwana uku kwanan kuma sai ga bonus na DLD. Mai daraja gwamna muna godiya. Wannan garinci ba ƙarami ba ne na mu gode maka kuma mu yi maka addu'a. Baya ga haka mai daraja gwamna wanda ya wuce ya magana hanyoyi mun jiya a cikin bajet kayan magana titi wanda ya tashi daga Gumi sai ta yi falale ya ta yi Birnin Tudu ya ta yi Zauma ya wuce Bokkoyo ya dawo Mallamawa a koma ɗauka sai daga Birnin Tudu zuwa ɗaki 8 a koma ɗauka sai daga Birnin Tudu zuwa Birnin Magaji zuwa Gamo a dawo gidan yan bika don Allah jama'a in tambaye ku mai daraja gwamna ko kun yake iyaka sai Allah wani ya ce ko ko ni kuma na ce har abada har mutuwa to Allah ya tabbata ka wani tsaya a nan muna godiya wanda kan shigo wannan karamar hukuma lafiya a madadin uwaye na da ke nan zambe da shugabannin jam'iyya da matasanmu muna roƙon Allah shi mai da kai gida lafiya da kai da mataimakin ka duk tawagarka muna tabbatar maka yawa excellency za mu ci gaba da yi maka addu'a da Allah shi baka kariya a cikin mulkinka a cikin al'amuranka a dukiyarka a duk inda kake da rana ko da daddare ko kana barci yawa excellency muna tare da kai muna yi maka addu'a Allah shi maka jagora Allah shi maka da dubaraka Allah shi san maka da inda kake Allah shi ma jagora assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh